Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga wani dottijo bawan Allah. Dottijo ne wanda yake da shekaru masu yawa, sannan kuma ya yi yawo sosai. Shi ne muke so mu ji abin da ya gani a rayuwa da kuma abubuwa waɗanda da yake yana da shekaru masu yawa. Na san za mu samu wasu abubuwa da za mu ƙaru game da labarin da zai bamu. Baba, salamu alaikum. Amin alaikum assalam. Baba, da Allah ko za ka iya gaya wa mutane masu kallon mu shekarunka nawa a duniya? To gaskiya ne yanzu alhamdulillah ina da shekara 72. Shekara 72. Allahu akbar. Allah da girma. Baba, yare nawa kake ji ne? A yanzu dai kan ina jin yaren Najeriya dai, kaga na farko ina jin nufe. Ɗaya kenan. Nufe. Ina jin Hausa, ina jin kwato karfe. Na'am. Ina jin gwari. Ina jin basa. Kuma? Ina jin agatu. Agatu. Wannan yaren ina ne agatu? Agatu suna can Benue. Allahu akbar. Na'am. To yanzu da Allah za ka iya muna kamar yare uku? Uku? Zan iya yi. To da Allah, bismillah. To bismillahir rahmanir rahim. An mago, an mage. Na'am. Abubuwan ko. Wannan wani yare kenan baba? Abin nan agatu kenan. To agatu. Na'am. Sai ebirakoto. Ebirakoto yaren ina ne shi kuma? Yaren kwatan karfe ne da umasha da abaji da sauransu. To shi ma yara muna shi mu je. To wahala na da rigiyar lafiya, an rigiyar olive. Kokoro ka gine. To sai wanne kuma? Sai nufe. Sai nufe, to shi ma muna ji. Kyau na kyau no. Za mu ji suku. Gaskiya ne baba. Baba, wani ƙasa ka taɓa zuwa a rayuwarka? Ai yanzu na yi tafiye da dama. Allahu akbar. Kaga na farko na tafi Ghana. Ghana. Na tafi Burkina Faso. Niger. Na tafi Kamaru. Na je Chad. Gaskiya ka yi yawo baba. Baba, yanzu na san za ka ga rayuwar yanzu da ta da ku da kuke da shekaru da yawa. Na san za ka ga akwai bambanci ko babu? Sosai ma kuwa. Don ko lokacin da muke koyon aiki ma karamin mota ma a da sule ake baka. Sule? Sule ɗaya da baka. Sule ma ba za baka yi ba. Allahu akbar. Amma a kawun mota shi zai saya maka abinci har ku sai ku zazzaga duniya nan ku je ku dawo. A nan da kuka koma gida a wanke mota. Ko kwana 20 kuka yi a baka sule 20. Baba, yanzu in aka baka sule 100 zai ishe ka? Ai yanzu babu sule kan babu su. To yanzu kamar nawa za a baka ishe ka a wuni, tunda da ana baka sule 1 ishe ka ko sule 3? Ai yanzu akalla an abinci za ka ci shi sau 3. A kai kaɗai ma. Ina ji naira 2000 ma ba zai ishe ka ba. 2000? In ce za ka yi ka koshi. Allahu akbar. Allahu akbar. Ci za ka yi dai ka koshi. In dai ci za ka yi ka koshi. Garau ma nawa ne? Sai ka zai 300. Allahu akbar. Gaskiya ne.